Ahmad Ali ya bulbutu aji da bai ka sahibul munajati. Ahmad Ali ya bulbutu aji da bai ka sahibul munajati. Da awliya gidan su na tsaya shehu Tijani Sada Barhama Abul Futu Babul Khairati Ahmad Ali Ahmad Ali Abul Futu Haji na yarwa ka gama da duniya kowa ya kai yake zuwa ga madadin sirrin ilahiya kai dai nake gani futu haji da bai kaya babul futu hiya dan da kai ba amadu babu ya bayyana gobar hakikaci Futu hati dan padu ma bai cikan kana biya abun yabo kaunar ka ce ciwon jikin mu bu yanci janiya da gaskiya ka futo futu hati da bayyanar ka ka bude duniya sinadarin sanin ubangiji ina yaban ka mu daura a midiya Futu hati Amadu ka Ya babu kamar kashi Ahmadu a zuciya da makinar ka Futu yi arziki na rayuwa ne ma muke ka ba mu sirka kai dai na dan Adam da bibiya kaunar ka ta saka Mikin kashe za ya halaka cikin yaban ka muka daukaka farin gani rabo ga mai zuwa yaban ka ba na so na yolati Bukurin kaunin zancen na cike sanin ka sai dai a barwa ubangiji da ya akwai yayi ba abu futu haji Ahmad Ali ruwan dare mai gama duniya waye kamar ka a wannan zamani futu yi kai Titi balamura rujalu sun saya ta makargini kaiwa uwa kaiwa uba na ce kaiwa baba kaiwa kankani waza ya ce bai samu rabon ka ba indararan rahama makurar sani
Amadiga